Mazauna unguwar Low Cost da ke cikin birnin Zariya jihar Kaduna sun yi kira ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma makaramar hukumar Zaria da su gaggauta kammala aikin titin da aka fara a yankin su, tare da samar musu da makarantu, asibitoci da sauran muhimman abubuwan more rayuwa domin inganta rayuwar al'umma. A yayin ziyarar da Capital TV Hausa ta kai yankin, mazaunan unguwar sun bayyana cewa duk da aka fara aikin tun wani lokaci da ya gabata har yanzu ba a kammala shi ba. Sun ce hakan na haddasa kalubale ga zirga-zirgar ababen hawa da masu tafiya a kafa, musamman lokacin damina inda hanyoyin ke zama masu wahalar wucewa. Da yake jawabi, mai unguwar Low Cost Malam Umar Yahaya ya bayyana al'ummar yankin sun dade suna fatan ganin an kammala aikin titin domin rage musu wahalhalun da suke fuskanta kullum. A wannan namu muna da korafai masu yawa. Korafan nan kuma muna da korafin hanya, muna da korafi na asibiti, ba mu da asibiti ko irin shaka tafin nan ba mu da shi, kuma muna buƙatar makaranta firamare ta yi mana nisa. Firamaren da muke da shi ita ne wancan ba sada nuhu shi, ta wannan ita ne muke da shi, amma mu a nan cikin tsukin anguwa na anguwan Rimi Low Cost ba mu da wata firamare wanda za mu yi alfahari da ita. Har kullum muna gode ma Allah da Allah ya bamu iyan zazzau sifika, muna mishi fatan alheri, iyan alheri, sai kuma mataimakinsa jaga, shi ma jagan alheri, kokari sosai, kuma muna so don Allah ya kara mana kokari akan kokarin da ya mana. Da mun ta kai koke akan hanyar nan aka zo aka yi ta gata nan da Allah da za a karike mana, to mu kuma ruwan da ya zo yana gangaro mana, to gaskiya yana cin mana hanya, kuma mun kawo korafi gurin mai girma na Zaria local government, kuma insha Allah ba mu same shi ba, mun ba da takardar mu, kuma takardar mu in an tabbatar mana za a yi muna aiki akai. To muna roƙon Allah ya sa koken nan namu ya fada kunnen shi mai girma shugaban karamar hukumar Zaria. A nasa jawabin, wani dattijan mazauna yankin Malam Aliyu Ahmad ya ce rashin kammala aikin titin da kuma karancin abubuwan more rayuwa na ci gaba da shafar tattalin arziki da wahalar mazauna yankin. A bisa kan kokari da yi na kokari akan titi da ya samar mana, don mun daɗe muna neman wannan titi a wannan anguwa wanda ya taso daga New City wanda ya haɗe daga can zuwa Rauda. To alhamdulillah aikin nan da aka yi alhamdulillah mun ji daɗi da suka yi, Allah ya saka ni. To babban magana tsakani da Allah, ruwan da ya zama aka saka mana, tunda ruwan da ke zuwa tun daga wancan Low Cost na Rimin Boka abin da zai zo wannan to nan anguwan ya dawo mana, to ruwan nan tsakani da Allah ya sha ƙarfin mu, ya fi ƙarfin anguwanmu. Yanzu gidajen da suke cikin barazana sun kusa 200. Tsakani da Allah muna son don Allah don Annabi a duba mu ma wannan cikin a zo a fitar mana da shi wanda ya shigo gobe ya fi kiran ƙwara ɗaya ya amfani da shi, to tana nan tana gaba da yankewa. A nasa bangaren, wakilin matasan yankin Hamza Isiyaku ya bayyana cewa matasa na fatan gwamnatin za ta saurari kiran da suka yi tare da daukar matakan gaggawa wajen kammala aikin titin da samar ayyukan ci gaba da za su inganta rayuwar al'umma. duka suna yaba da su tabbas mun gode, kamar a kan titi lokacin da aka zagaye shi, wallahi tabbas abu ya bada ban sha'awa sosai, kantar matsaloli sosai akan ruwa da yake shigo mana. Duka wannan abin da aka samu, an samu matsala na ruwan nan yana shigo mana direct, duka wato wani lokacin in aka ya haɗu gaba ɗaya muna cikin da nan yake yanko mana akan hanyar unguwarmu, kuma gaskiya hanyar unguwarmu ya lalace, yana ma kan lalacewa. Wannan ina da 5,000 ƙasa kenan, karanci kenan gidaje 5,000. Hanyar mu ina tunanin lokacin gaba ɗaya kan lokacin ba hanyar da ke ɗaukar mutane irin layin. Matsala na asibiti, mutum ko bai da lafiya, wasu suna cin ƙasa, wasu suna cin didi asibiti, ba ma da inda za a zo a ce ana da emergency inda za a ɗan kai mutum, wanda ko da a ce wanda za a ɗan duba mutum. Muna da matsalar wannan. Ga makaranta, duka makarantu da muke da shi duka fita ake ana zuwa makarantu. Ƙarshen rahoton kenan daga Low Cost, birnin Zariya, jihar Kaduna. Karima Dalhat, Capital TV Hausa.